Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da zuwa wannan channel ɗin na maganin gargajiya TV. A wannan karon mun zo muku da maganin daskararren jini wanda yake damun mata a ciki. Mun kawo muku hanyar da za a bi domin a samu waraka daga wannan insha Allahu. Ga abubuwan da za a haɗa kamar haka a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba za mu sanar da ku su. Da fari ki samu garin hulba da kuma garin habba, sai garin habbatul rashad da kuma garin shammar. Wannan abubuwa guda huɗu su ake buƙata. A riƙa zuba ƙaramin cokali cikin ruwan zafi kafin a karya safe da yamma. In son samu ne sau huɗu a rana. Da safe sau biyu, da yamma sau biyu.